farakinaga baya oradira alguri ta hama. Ina ga ka ta hama a nan? Gashi Ina ka ga ta hama a nan? daurin boye ne a tsakanin ta da haɗin nan da maɗin. Ikon Allah, shi ne ƙur'ani ina daurin boye. Ga kuma shi kuma turan jikin da shi ma shi ko daurin boye. Na ɗaya, batetiriya, muciha, litatali, fine, alguri tahama, tihi cikin, jamagu tit, li'adara, shi'ifa, faga ta kasi, an tigara fata, wari, to, bankasa biyar. wai kaba, curola sa wani fimale warada. Hinar Do you kinuwa? Kiyaye, wallahi, cungura, tula, congratulate su gisa tini ona. Su gisi ti ona. A'a, natata. A'a. Da turanci sunansa ba ta ha Roma sakali. Anaka kofa ino da sa tare. Donata baragita. Auto! Don ta firgita. Ta batu da hikima aiki. Kaga wato wai a hanya ma nuna ma ake don ta firgita.